kan kasiri ka ci gaba da cin abinci da addini amma rattatin na zauna da kai billahi allazi rafa'a as-samawati bi ghairi amadin tarawnaha sai an tauna maka ruwa kan ka hade shi a ilimance zaka tabbata Saudiya san man banza kai din nukunar da na dauko ko bin bas kai ko bin Abdulrahman kai ko Ibn Taymiyyah dukkan su ba wanda zai iya zama da ni in ka isa malami ba wai hawa minbari zaka yi kana wani lumshin kan kasiri ka ci gaba da cin abinci da addini amma rattatin na zauna da kai billahi allazi rafa'a as-samawati bi ghairi amadin tarawnaha sai an tauna maka ruwa kan ka hade shi a ilimance zaka tabbata Saudiya san man banza kai din nukunar da na dauko ko bin bas kai ko bin Abdulrahman kai ko Ibn Taymiyyah dukkan su ba wanda zai iya zama da ni in ka isa malami ba wai hawa minbari za ka yi kana wani lumshin aljanu da Allah ta'ala ya sa mu dace. ‘Yan uwa ku saurara, taken darasinmu na yau shine dakan daka shi daka. Allah ka gafarta mana. To amma alaran ma mu je cikin suratul najmi. Sai Allah madaukin sarki yace walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi liyajzi alladhina asa'u bima amilu. fi samawati wa ma fil ardi liyajzi alladhina asa'u bima amilu wa yajzi alladhina ahsanu bil husna. Allah yace walillahi ma fi samawati. Abubuwan da ke cikin samai wa mafil ardi da abubuwan da ke cikin ƙasa Allah ya ce lillahi nashi ne gaba ɗayansu. Kenan abubuwan da ke sama na waye na Allah ne, abubuwan da ke ƙasa na waye na Allah ne. Wannan yasa muka ce dole sai an bauta wa Allah. Wannan yasa muka ce ba mu yadda a haɗa Allah da wani a wajen bauta ba. Duk wanda ka kawo kace shi ma a bauta masa, akwai tambayoyi da yawa da ya kamata mu maka. Shi ya halicci sama, shi ya halicci rana, shi ya halicci wata, shi ya halicci taurari, shi ya ƙasar da muke takawa, shi ya ruwan da muke sha, shi ya tsirar da tsirai, shi ya iskar da muke shaƙa. Bai yi ko ɗaya ba kuma kace a bauta masa, to ba da mu ba gaɗa hurumi. Sai a je a samu abokan yi a yi, amma mukan ba da mu za a yi ba. Wa za a kaɗaita da bauta? Allah maɗaukin sarki shi kaɗai za a kaɗaita da bauta. Saboda abin da ke sama da abin da ke ƙasa gaba ɗaya kayan shi ne. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce liyajziyal ladina asa'u bima amilu, domin Allah maɗaukin sarki ya sakankawa waɗanda suka munana da abin da suka aikata, wa yajziyal ladina ahsanu bil husna, sannan Allah maɗaukin sarki ya sakankawa waɗanda suka kyautata da abu mafi kyau. Wanda ya mummuna sai a sakanka masa da abin da ya aikata, wanda ya mai kyau sai a sakanka masa da abu mai kyau. Dama wannan ita ce ƙa'ida ta Allah maɗaukakin sarki, aljaza'u min jinsil amal, sakamako daga jinsin aiki. Irin abin da kai wa Allah, Allah shi zai maka. Ya yi hallazina amanu in tansurullaha yansurukum. Ya ayyuhallazina amanu in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Ya ku masu imani, idan kuka taimaki Allah, Allah zai taimake ku. Wa yuthabbit aqdamakum, sannan Allah ya tabbatar da dugaduganku. Idan kuka taimaki Allah, me Allah zai muku? Sai ya taimake ku. In kuka ambace shi sai ya ambace ku. Fazkuruni azkurukum. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. In kun cika wa Allah alƙawari sai ya cika muku. Wa aufu bi ahadi ufi bi ahadikum. وأوفوا بأهدي أوف بأهدكم وإياي فارهبون. Idan kuka manta da Allah, Allah ya manta da ku. Nasullaha fa nasiyahu. نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون. Idan kun yi wa Allah makaru ya muku makaru, innahum wa yamkuruna wa yamkuru Allah. والله والله خير الماكرين.
الماكرين in kuka yaudare Allah ya yaudare ku innal munafiqina yukadi'una Allah إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم in kun yi wa Allah kaidi ya muku kaidi innahum yakiduna kaida إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا to kai su wuta mana tun da sun yi tsiya ومهل الكافرين amhilhum ruwaida wannan ita ce ka'ida ta Allah madaukin sarki shi ubangiji da ka'ida yake gudanar da lamuransa shi yasa yace me liyajziyal ladina asau bima amilu domin Allah ya sakankawa waɗanda suka munana da me Allah zai sakanka musu Allah zai sakanka musu da mummunan abu irin wanda suka aikata wa yajziyal ladina ahsanu bil husna waɗanda suka kyautata kuma sai Allah ya sakanka musu da me da abu mafi kyau dama ƙa'ida ce Allah ya bayar hal jazaa'ul ihsan هل جزاء الإحسان إلا الإحسان to tambaye su mana alaramma فبأي آلاء ma ربكما tukazziba Allah ya ce hal jazaa'ul ihsan shin menene sakamakon kyautatawa shin kyautatawa tana da wani sakamako Allah ya ce ba ta da shi illal ihsan face abu mai kyau idan ka kyautata a nan duniya idan ka je lahira sai Allah ya baka me sai Allah madaukin sarki sai ya ainihin wato baka alhusna alaramawa menene alhusna je ka can wato cikin suratu yunus sai Allah madaukin sarki ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada للذين أحسنوا الحسنى وزيادة na'am ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة to me Allah ya ce akan su أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون Allah ya ce lillazina ahsanu ga waɗanda suka kyautata nan an ce wa jaziyal lazina ahsanu bil husna sai Allah ya ce lillazina ahsanu ga waɗanda suka kyautata inji Allah madaukin sarki zai ba su alhusna abu mafi kyau wato alhusna tafdili ne wato na hasanatun wato kabirun in za a ce mafi girma sai a ce akbar kabiratun in za a ce mafi girma sai a ce kubra sagirun asgar sagiratun sugura hasanun sai a ce ahasan hasanatun sai a ce me sai a ce husna kenan tafdili na me na hasana abu mai kyau abu mafi kyau menene abu mafi kyau malamai sai suka ce wato shine aljanna domin Allah madaukin sarki da yace lilladina ahsanu ga waɗanda suka kyautata sai Allah yace Allah zai ba su alhusna abu mafi kyau sai Allah yace wa ziyada sannan da ƙari shine ganin Allah madaukakin sarki a ranar tashin alkiyama sai Allah yace wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala zilla babu kaskanci babu wani duhu ko wani baki ko wani kaskanci da zai lullube fasakun irin waɗannan a ranar tashin alkiyama zaka ga fuskar su a cikin haske dama mai imani fuskarsa a duniya tana cike da haske tana da annuri irin na me na imani shi yasa zaka ga ahlus sunna ko baki ne idan ka kalli fuskar sai kaga tana walƙiya tana haske tana shining na tasbihi tana shining na hailala tana shining na tahmidi tana shining na salatin manzo tana shining amma dan bid'a ko fari ne idan ka kalli fuskar sai kaga wani duhun bid'a da wani balbalin bala'i ya lullube fuskar kuma ko kusa da ƙwallon tarki ya tsaya fuskar ba za ta haska ba kuma inda yake da hatsari shine da yake ita bid'a tana da matsala da yawa bid'a tana cutar da lahiyar dan adam bid'a tana cutar da kwakwalwar dan adam bid'a na cutar da gangar jikin dan adam bid'a tana karya tattalin arzikin dan adam bid'a tana canja halittar dan adam zaka ga mutum kyakkyawa da ya zama dan bid'a idan ku rinka lura da malaman bid'a idan suka fara tsufa da malamin bid'a ya tsufa ga bid'a ga shirka sai kaga biri alade angulu da Allah ƙarya na musu sharri na musu kun gari da idan ku ko ba gari da idan to me yasa malamai suka ce alhusna din nan shine aljanna sai Allah ya ce ulaika ashabul janna wayannan sune abokan aljanna me ake nufi da sune abokan aljanna wa ake cewa aboki shine wanda in ana neman ka aje wajen shi
in shi ake nema a je wajenka saboda ba ku rabuwa. To haka suke da aljanna. Idan kana neman aljanna tambayi inda suka tafi zaka samu aljanna a wurin. In su kake nema tambayi address na aljanna je ka wurin zaka same su saboda su abokan aljanna ne ba su rabuwa da aljanna. Allah ya ce hum fiha khalidun, kuma lalle su masu dawwama ne a cikin wannan aljanna. Kenan menene alhusna? Shine aljanna. Me yasa aka kira ta da husna? Saboda babu abin da ke da kyau kaman aljanna, babu abin da ke da daɗi kaman aljanna. Ya Allah ka sa muna cikin masu shiga cikin aljanna. Wannan ne dalilin da yasa idan kana karanta alkur'ani mai girma sai kaga babu wani abu a aljanna da Allah mai ɗaukin sarki bai faɗi ya yake ba. Duk abin da ka tambayi Allah na aljanna, yaya aljanna take, sai Qur'ani ya ce maka waliman khafa maqama rabbih jannatan. waliman khafa maqama rabbih jannatan. Sai Allah ya ce mai alarama. فبأي آلاء ربكما تكذبان To yaya take ita aljannar? ومن Zawata afnan. أفنان Sai Allah ya ce me? فبأي آلاء ربكما تكذبان Akwai ƙoramai a ciki ko babu alarama? فيهما عينان تجريان Sai Allah ya ce me? فبأي آلاء ربكما تكذبان ‘Ya'yan itace suna gyara jiki alarama. فيهما من كل فاكهة زوجان Sai Allah ya ce me? فبأي آلاء ربكما تكذبان Ba mu labarin kujeru da shimfiɗin da ke cikin aljanna. متكئين على فرش بطائنها من استبرق Sai mun je alarama da ƙarfin Allah. الجنتين دان Sai Allah ya ce mai alarama. فبأي آلاء ربكما تكذبان Akwai ‘yan mata a ciki ko babu? عاشرات القرب لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان Tambaye su. فبأي آلاء ربكما تكذبان Wai ‘ya'yan matan aljannan nan ne suke alarama? كأنهن الياقوت Kutu wal marjan. فبأي آلاء ربكما تكذبان Full stop. Kai aljanna da dadi. Kai Allah ka kai mu aljanna. Kuna san shiga aljanna? Duk mai san shiga aljanna ya ce Allahu akbar. To Allah ran masu wane ne masu shiga cikin aljanna wa yajziyal ladzina ahsanu bil husna. Ba mu aya ta gaba. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم Sai Allah ya ce me? فلا تزكوا أنفسكم وأعلم بمن اتقى Sai Allah ya ce ga masu shiga aljanna ya ku bayin Allah. Sai Allah ya ce allazina yajtanibuna kaba'iral ithmi. Su ne waɗanda suke nisantar manya-manyan zunubai wal fawahisha, sannan suke nisanta alfasha illal lamam, sai dai ‘yan ƙananan zunubi abinda ba za a rasa ba. Menene kaba'iral ithm, menene alfawahish, menene allamam? Malamai sun yi maganganu da dama akan wannan matsala. Malamai suka ce kaba'iral ithm wato shine ashirk, wato hada Allah da wani a wajen bauta. Wannan shine me? Shine kaba'iral ithm. Menene dalilin malamai? Suka ce saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da tabbaci laifi da yafi kowanne girma a wajen Allah shine shirka. Wannan ne dalilin da yasa a wata ƙira'a kaman ƙira'an Hamza, kaman ƙira'an wato Kisa'i, suna karantawa da allazina yajtanibuna kabiral ismi, maimakon a kawo shi da jami sai a kawo shi da mufrad domin a nuna shirka ake nufi, waɗanda suke nisantar gingime mai zunubin nan. Wanne ne wannan gingime mai zunubi da suke nisanta?
shine shirka. Ya ku bayin Allah, ku ji tsoron shirka, ku kauce wa shirka. Shirka bala'i ce, shirka musifa ce. Kar ka yadda ka tinkari Allah madaukin sarki a ranar tashin alkiyama kana haɗa Allah da wani a wajen bauta. Ya ku bayin Allah, shirka tana shigowa ta hanyoyi da yawa. Shirka tana shigowa ta hanyar tsoro, shirka tana shigowa ta hanyar soyayya, shirka tana shigowa ta hanyar ɗa'a, shirka tana shigowa ta hanyar tawakkali, shirka tana shigowa ta hanyar neman agaji, shirka tana shigowa ta hanyar neman taimako, shirka tana shigowa ta hanyoyi da yawa. Ba yadda za ka iya kubuta daga shirka, ba yadda za ka iya tsira sai ka ɗauki littafi ka je gaban malaman sunna wayanda suka kwankwaɗi tauhidi suka sha suka ƙoshi ba suka kurɓa ba, ka zauna a gabansu, su ne kaɗai za su iya tantance maka, su bambanta maka tsakanin tsaki da tsakuwa, su bambanta maka tsakanin zare da abawa. Ya ku ahlus sunna, mu rinka ganin ku da littattafan aqida a hannunku, mu rinka ganin ku da littattafai irin su Fathul Majid, wato sharhu kitabit tauhid, mu rinka ganin ku da littattafai irin su al-irshad ila sahihil i'tiqad na Allama Fauzani, mu rinka ganin ku da littattafai irin su al-qaulul mubin na Ibn Usaymin, mu rinka ganin ku da littattafai irin su al-aqida wasidiya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, mu rinka ganin ku da littattafai kamar irin su aqida nuniya al-kafiya ash-shafiya ta Allama Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, mu rinka ganin ku da littattafai irin su sharhu aqida dahawiyya na Ibn Abil Izz, mu rinka ganin ku da littattafan tauhidi inda za ku rinka zuwa kuna koyan tauhidi, mu rinka ganin ku da littattafai na aqida irin aqida sahiha ta shehu malami dattijo Allah ya ji kansa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Al-Mahud. Mu rinka ganin ku da irin wayannan littattafai a hannunku, mu rinka ganin ku a gaban malamai kuna koyan aqida, kuna koyan tauhidi. Ta wannan hanyar ne kawai za ku iya tsira. Wallahi duk yadda kake ganin ka gane aqida, duk yadda kake ganin ka gane tauhidi, matukar baka zuwa makaranta, na baka tabbas wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa sai an guluta koma gidanta na tsamiya. Ba iya kubuta daga shirka sai idan ana zuwa makaranta ana karatu. Ya ku malamai, ku ɗebo littattafai na aqida, ku sa su a cikin masallatayya, ku rinka karantawa, ku rinka karantar da su. Ku kuma ku rinka zaunawa kuna saurarawa yayin da malamai ke karantarwa. Yana da bakin ciki mu ga masallaci na ahlus sunna an sa littafi na musulunci za a karanta, da liman ya waiwayo an gama sallah ya dauko Fathul Majid yana budewa yana a'udhu billahi minash shaitanir rajim, nan take sai kaga wannan ya tsallaka ta nan, wannan ya tsallaka ta nan. Wai tambaya anan, liman ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka tsallaka waje, to wane ne shaitanir rajim? Da Allah wane ne shaitanir rajim? Ya ku bayin Allah, ku rinka zaunawa a masallatayya, ku rinka yin karatu na littattafan aqida. Ni na sani dalilan da aka gamsar da kai ka gane Allah ba su kai dalilan da aka gamsar da bani Isra'ila ba. Wa ya taba ganin annabin Allah a taron ku? Babu. Bani Isra'ila sun ga annabi Musa a gabansu, aka kara tsakanin masihirta da Fir'auna. Allah ya ba wato annabi Musa nasara, mu'ujiza ta murƙushe sihiri. A gabansu Fir'auna ya shirya zai musu yankan kajin biki. Wato annabi